Kwanza shule yote na karisho na mtakatifu. Kuweka kete na mwaika tumeliga. Ah, mba kata mbeto wa lele ni kisama abunde kete suba. Wanga dende mbeto cho. Yawa, nyozoni ya Aisha hine. Nyozoni ende mbutiki zoni ya karbu. Mbwa karbu na shiniki. Kaide mbeto. Kapa haba ya zanda. Mapa haba mancha. Sake ndeme. Chao. Sike ndeme ya la shiniki ya hii. Kone na hoga jina. Chao. Chao. Apulafu nchungu za kaburu mata shile yele maikuma yele atai bala mbala kaisani kochi kochi na magana wana enana kochi na aleka baidawa wa ya mbuto kocha lukini kochi kuna mui marashi adansi mui marashi adansi kai, zala kuna mtu Allah kakata ya mtu wako na zaka mkada mbao wa kina mkada roka kasa surutu mbanda kakista mbanda kama mkada ama mtu dambu ati mtu dambu ati dambu ati Kwa kwa lao kwa shule tu.
anabuwa layi inda Allah ya shishiya ce Allah ya kiyaye shi ko kada ku duka doya muna je sarki gobe za mu ta layi inda yake ta ba dan da ciya ka yi ce ka yi kisa ba ka magana da yayi in ka saki min magana sai maka magana ka dan na police na wallahi da wala kanta kan ka dan ni dan iska da nan da wallahi kan mi warin ka nake da Allah ya kallon nan bangaren wajen an jaddata da wuri wallahi zan sa ai maganin ka yanzu lokaci yayi dogon kallo ya ce gar sarki to dogon kallo na kuka kowa ya ce wani dangin na dogon dangin suna kuka da hawa ya ba hadon mota dogon kallo na kuka sarki reni ne dogon dangin suna ramsa ka da hawa yana da ya in ba na mai ruwan nan yaron wallahi iri ne kai mai rashin kunya ta buran ku ba dogon dangin suna kuka da hawa ya ba hadon mota dogon kallo ya ce wani wani sarki ka ci alƙalin bello sarki in ji dogon kallo ya ce to arewa a saura ya ce to haɓar manci ana son haye ma sarki to dogon kallo suna hudun ba mushi sarki a tsayin san ne dogon ba haɓar manci dogon kallo suna hudun ba mushi sarki to yanzu kowa ya ji zafin wani fa wallahi babu zafi yawa wallahi babu zafi wallahi babu zafi a da Allah masu cewa wuri daga nesa a kowa shi ɗauka sai da mu a wutan nan flashin a ido su babu matsala da suna nesa kai da reka abba mala kai wancan raba ya kai mai waya to ka gani kai wallahi zai wuce wannan kai mai hayi riga riga ka shi ka ba wuri da buru kuma ka shi da ce kai kuma a kan wasu yin da wani a ɗauka amma ba a hana kowa a ɗauka ba amma flashin wanda ya yi wata sai ne ba shi ɗauka wanda ya yi wata sai rage flashin to a ce da Allah ya kashe flashin ko kuma shi na ba kana iya sanna a wanda Allah ya yi ko ne a abin da shike wala tsara minti shi ba da tura nan tsara minti guda saka hamsin gobe in bai kisa ba za mu sa layi Sora saka hamsin. To, sai Yeah!